za a daina lefe, to su ma iyayenmu ya kamata a ce an dauke musu dokan nan ta kayan daki. Ba a taba cewa fa zaradin an fasa aure saboda babu sadaki ba, amma babu lefe ba, amma afuwa babu lefe ba, to amma kuma an fasa, an shafi fasa aure saboda babu kayan daki. Young Ustaz, wasu ma suna da ra'ayin kamar abin da yasa ku matasa a wannan zamani ba ku son a yi lefe, nau'i ne na rowa ke tattare da ku? Wato malam Zahraddini, ba nau'i ba ne na rowa. Ni abin da na dauka a rayuwa, duk wanda kake so gidan ƴan mutane ka nuna kana santa, babu abin da zai baka sha'awa irin ka ganta da kyau. Babu wanda yafi ka son ya ganta ta sa sutura mai kyau. Babu wanda yafi ka so ya ganta ta shiga mai kyau, ta shiga cikin mutunci domin matarka ce. Kawo lefan nan, mata su kwance lefan nan, su dauko wannan, su ce wannan a talauci an yi irin waɗannan abubuwan da haka, mutum ya yi iyakar bakin kokarin shi, ana zargin ku mata da sai ku kasance kun nuna cewa bai da wani arziki haka. Duk inda mutum ya kai kafarsa, nan zai sha wuya. Daman daga macen da zaka aura, ai zaka gane kalarka, kai kanka ka an ce akwai kalar da in ka gani wannan mata ta ce kamata yi a in ji neman aure nan gurin, ba wai inda bai dace ba. Akwai matar da tafi karfin mutum a aure. Idan har matashi ba zai iya yi wa matar da zai aura lefe ba, anya ko wannan ba manuniya bace ba cewa ba ma zai iya rike auren nan ba a ƙarshe, tunda akwai ciyarwa da sauran ɗawainiya da take tattare da aure fiye da lefe? Wato ko malam Zahraddin, lefe sutura za ka iya ba mace daban, amma abin da nake yaƙa babu su shine al'adar. Ko a gurin ɗaurin aure ana faɗa ciyarwa, shayarwa, tufatarwa. In ba ka iya ciyar da mace, ba ka iya mata tufafi, bai ma kamata ka tunkaro aure ba. Kuma kama kanka adalci. To amma misali ba za a iya cewa idan mutum ba zai iya lefan nan ba, ma to ya haƙura da auren, misali abin bai kai ga haka ba? Ko ai yanzu abin da zahiri, rayuwar da muke ciki kenan malam Zahraddin, kuma ita muke son a daina. Rayuwar da muke ciki kenan, wani yana da inda zai continuously daga baya dinga ƴaƴa sutura daban, lefe daban. Domin yawancin kayan da ake sawa a lefe, wasu su ma yanzu ba su amfanar mutum a gidan shi. Malam Zahraddin, al'adar lefen ita ce matsalar. Duk abin da suke wannan neman a ce sun sauki suke so su kawo kansu, wannan kuma idan fa muka duba maganar gaskiya, ba abin da za a samu sai ya waita zawarawa. Wannan abin maganar gaskiya ne, saboda wato kina zargin kamar za a dinga maza za su dinga aure saki kenan ko? Bai sha wahala ba, kudin da yake ganin da kalilan ya samu mace, to wallahi Zahraddin abin da zai sa zai a dinga wulakanta mace. Society ne as a problem, society ne gaba daya, al'umma ce ake da matsala. Yanzu malam Zahraddin, da zan zo a ce a kawo min mata inda ake mai iyayenmu, da zo ina da gida self contained, mu shiga daki na ne gado guda daya, da kitchen din mu guda daya, mu zo da gida na ne a kawo kizikazi yau, su mutanen nan su ne za su fara complain. Kaje ka dauko ta daga inda take tana cikin kwanciyar hankali, tana su mata kenan kake magana ko suwa? Kwarai ko wake complain a lamarin aure. Abba Hikima ya koma ya sake dogon bincike, a samu wata dokar, dan Allah a samu a cire wannan abun. Ko babu abu komai, in ka shiga kafafen sada zumunta za ka ga irin kalamai ne ake danganta jihar Kano da wani abu. To ya fito da wani abu da gaskiya ina ganin ba wai abu bane da za a karbe shi kwata-kwata, mu ba za mu karbe shi ba. Al'umma su makansa adalci, malam Zahraddin, ba mutun doka ba. Doka ba wanda zai zo gidanka ya dake ka, ya jibge ka. Duk dokan nan duk inda aka saka, ba wanda ya isa ya hana lefe 100%. Amma ni abin da nake so mu cire al'adar mu a zuciyar mu, duk inda Allah ya hore maka, in kai wani dattijo ne ko dattijuwa a wani dangi, ku kawo hanyar da za ku sauƙaƙa mai ƴaƴan ku batun auren nan, domin ba za ku hana su fasikanci ba in kuka ƙara ma aure tsada. Lefen nan a dinga yi, in ma za a yi a cire al'adar nan, ya zamanto matashi zai kaya ya ɗauka ya kai ma wani dattijo da za ku wakilta a family, ya zama ma maza ake ba ma.